Yanda ake satar hoton mutum a wayarsa bai sani ba. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. Yau insha Allah za mu yi bayani akan wani hanya muhimmi da ya kamata a ce kowa ya san shi, shine yanda ake satar hoton mutum a wayarsa bai sani ba. Wannan hanya da yawa yanzu ta yadu musamman ta bangaren messenger ko kuma ta wani bangare daban, kasantuwar yadda al'umma suke ganin ci gaba yana faruwa a harkar technology na wannan zamani. Hanyoyin da yawa suna zuwa daga kamfanonuwan nasu ne ba wai don a cutar da al'umma ba, sai don taimako. Kamar hanyar da ta zo a bangaren Google Photos, wannan hanyar ta zo ne don iyaye suna kula da dukkan abubuwan da 'ya'yansu suke a waya, ko kuma miji ya kula da matarsa ko kuma yaya kula da kanwarsa. Amma yanzu an waye gari cewa muggan mutane suna amfani da wannan hanyoyi don cutar da al'umma, musamman daga abubuwan da ya shafi mata. Zaka ga an waye gari yanzu mace daga suna soyayya da saurayi, kokari yake idan saurayin yana da mummunan niyya akan ta na game da abubuwan da suka shafi lalata ko abu makamancin haka, za ga yayi kokarin ya mallaki wani bayanai a game da ita na sirri, wanda wannan bayanan za su sa ko kuma su takura mata ya ga ta biya mar bukatarsa. Don haka suke amfani da wannan damammaki ko kuma amfani da muggan kawaye don su ga sun cutar da kawarsu da abubuwa makamantan haka, wanda za a iya amfani da shi don a rusa wa mutum bayanansa ko kuma a cimar mutunci a harkoki na zamani ko kuma a harkoki na ci gaba. Da haka wannan hanyoyi ya kamata a ce mutane sun san su kuma sun kiyaye su. Yau insha Allah ba tare da bata lokaci ba, za mu yi bayani akan muhimman hanyoyi guda biyu da suke faruwa akan wannan abubuwa. Da haka kafin mu ci gaba, muna roƙon ka yi ƙasa ka danna wannan alamar mai alamar ja, wato subscribe. Bayan ka danna ta zaga alamar ƙararrawa sai ka danna. Sannan za ka iya shiga shafinmu na YouTube don ganin dukkan bidiyoyin da muke saukarwa, suna da matuƙar amfani sosai kuma za su amfane ka. Sannan muna da darussuka, musamman darasin da ya shafi koyon kwamfuta tun daga farko har zuwa ƙarshe. Idan ka bibiya za ka amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu tafi cikin darasinmu. Hanya ta farko da za mu yi bayani a kanta ita ce hanyar da ake cewa Google Photos. Wannan application kamar yadda kuka gani kowa ya mallake shi a wayarsa. Yanzu mafi yawan Android sun zo da wannan application ɗin. Wani application ɗin idan ka shiga za ka gan shi fuskarsa kamar fuskar kowane application, yana ɗauke da dukkan abubuwan da ake so na hotuna ko kuma bidiyo. To bayan ka shiga, ga wasu alamu nan guda uku a sama, za ka danna su wayannan alamu. Bayan ka danna su, za ka ga wani ɗan ƙaramin aro nan ya kalli ƙasa, wannan aron shi za ka danna. Bayan ka danna shi, za ka ga account ɗinka ko kuma email ɗinka ya bayyana, da ma hotonka inda hotonka a email ɗinka ya bayyana kai tsaye kamar yadda kuke gani. Bayan ya bayyana, a ƙasa za ka gunda aka rubuta remove account, wannan ana nufin in za ka goge account. Na biyu za ka ga an rubuta add account. To na add account shine mutum yanzu misali duk mutumin da yake so ya ga ya cutar da kai, nan ne zai shiga. Bayan ya shiga kamar haka yadda kuke gani, zai yi adin ɗin account ɗinsa. To mu ba adin account ɗin za mu koya ba, so muke mu nuna wa mutum hanyoyin da ake kare kai. Mutum bayan ya shiga zai yi adin ɗin account ɗinsa a nan wajen. Bayan ya yi adin ɗin account ɗinsa, ya yi verifying, ya yi komai, to yanzu duk bidiyon da yake wayarka, ko duk bidiyon da ya shigo wayarka, ko duk bidiyon da ya shigo wannan ɓangaren na wayarka, ko duk hoto da ya shigo, ko duk hoto da aka ɗau da kyamara, turo ma akai ko ɗauka akai, kai tsaye zai yi man notification a email ɗinsa kuma zai shiga wayarsa kai tsaye. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce mutane sun kiyaye ta, saboda shi wannan application ɗin kana ɗaukar hoto a kyamara ka yake kai shi, sannan kuma zai nuna wa mutane. Akwai tun daga kan maza har mata, za ga wasu lokutan suna yi wa kansu hotuna wanda suke tunanin hotuna ne na sirri, ya'ani da kaya ko kuma a yanayi na wanda ba sa so kowa ya gansa a wannan yanayin, amma saboda sha'awa ko burgewa ko kuma yadda zamani ya canja, za ga mutum a kowane yanayi yakan iya yi wa kansa hoto, ya yi tunanin ai wannan folder ne kaɗai nake shiga. To don haka yanzu abin da za mu nusar da mutane a kai, duk wacce saurayinta ya karɓi wayarta ko kuma budurwarka ta karɓa ko ƙawarki ko duk wani mutum makamancin haka, idan ya karɓi wayarka ya ta ɗan daɗe a hannunsa, bayan ya dawo da ita, ya kamata ka je ka wannan wajen ka duba shin account ɗaya ne. Idan account ɗaya ne, to halas, ma'ana account ɗinka ne akai, baka da matsala. Amma daga kaga sun zama account biyu, to ka sani ya jona account ɗinsa, yanzu dukkan hotunansa ko bidiyon ka za su na ɗauka. Don haka sai kai ƙoƙarin yin removing ɗin account ɗinsa. Kowa ya kiyaye, duk wanda ya karɓi wayarka
ko ya yake ko abokinka ne, saboda yanzu zamanin nan an waye gari kowane ɗan adam zai iya cutar da mutum. Don haka ko abokinka ne ko waye yana karɓar wayarka in dai ta dawo hannunka, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa ka duba ka tabbatar da cewa account ɗaya ne a kai. Hanya ta biyu ita ce hanyar da messenger suka zo da ita. Yanzu an wayi gari messenger sun kawo wani ci gaba. Idan kana so ka tura mutum hoto ko kuma ka tura mar bidiyo, kai tsaye za ka danne wannan alamar ta hoto. Idan ka danne ta, ba wai ka danna sau ɗaya ba, ka danne ta, kai tsaye zai kawo ma kyamarar selfie, sai ka ɗauki hoto, kana ɗaukar hoton zai tura. Idan kuma bidiyo za ka tura ma, za ka danna alamar kyamara, kana danne alamar kyamara zai fara recording ɗin bidiyo, kai tsaye sai ya ɗauki bidiyo sai ya tura ma. To ya mutane suke amfani da wannan hanya? Duk da cewa ita wannan hanyar da za mu yi bayani a kanta, na ɗaya ba kowace waya ce take ba, na biyu kuma sai updated messenger ne yake yi. To amma ya kamata a ce mun nusar da mutanenmu ita, saboda yanzu an fara amfani da ita, kuma ita ma tana da matukar haɗari sosai. Saboda mafiya yawan mutane idan za su yi chatting, sukan yi chatting ne irin da dressing ko kuma da hanyoyi irin wanda ba su irin kula ba sosai. Tun da wani ma da daddare yake chatting a kwance a ɗaki haka, za ga irin yanayin da yake ciki ba yanayi bane da kowa zai gan shi, yana ganin ai cewa yanayin bacci ne. To mutane sukan turo wa mutum hoto ko kuma su turo mar rubutu, su ce mar danne nan zaka ga wani abun al'ajabi ya faru, sai su nuna mar alamar hoto ko alamar kyamara. Shi kuma yana so ya ga abun al'ajabi, kai tsaye zai danne alamar kyamarar nan. Yana danne alamar kyamara, abin da zai faru kawai za ta fara mar bidiyo. Tana fara mar bidiyo, abin zai bashi mamaki, sai sauri ya ɗauke hannunsa. Yana ɗauke hannunsa kawai sai bidiyon ya tafi wacan wanda kuke chatting da shi. Baka da damar dawo da wannan bidiyon. Ko kuma ya ce danne wannan alamar, kai kuma sai ka danne alamar hoto, kana so ka yi abin al'ajabi, kawai sai ka ga kyamarar selfin ka ta buɗe. Abin zai baka mamaki, kana ɗage hannu kawai sai ta tura mar hoton. Don haka ya kamata mutane su kiyaye da wannan hanya sosai. Wannan hanyar na ɗaya ba kowace waya ce take ba, na biyu kuma updated messenger ne yake yi. Amma ya kamata mu sanar da al'umma, kowa ya gwada, in wayarka tana yi sai ka san matakin da za ka ɗauka, in kuma ba ta yi alhamdulillah ka huta. Wannan shine darasinmu na yau. Muna ƙara tuna muku subscribe don mu ci gaba da kawo muku dukkan bidiyoyin. Wassalamu alaikum.